Sanarwa daga kungiyar Miyetti Allah Kautal Hore ta ƙasa. Kungiyar Fulani makiyaya ta Miyetti Allah Kautal Hore ta ƙasa a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Dr. Abdullahi Bello Bodejo Lamido Fulbe tana sanar da 'ya'yanta na jihohin Bauchi, Taraba da Adamawa da dukkan 'ya'yanta da ke faɗin ƙasa cewa sakamakon wasu ƙorafe-ƙorafe da ta karɓa daga 'ya'yan nata na waɗannan jihohi akan waɗansu munanan ɗabi'u da ayyuka da suka saba wa ƙa'idoji da dokokinta da kuma cin amana da nuna halin ko in kula ga harkokin kungiya wanda aka gudanar da bincike mai zurfi wanda ya tabbatar da sahihancin waɗannan zarge-zarge. Sakamakon hakan kungiyar ta kori shugabannin nata na waɗannan jihohi kamar haka: Usaini Buzaye shugaban jihar Bauchi, Bammi Bello Jani shugaban jihar Taraba, Usman Abubakar Irlabe shugaban jihar Adamawa. Kungiyar tana kuma sanar da cewa halin yanzu waɗannan mutane ba su da wata mu'amala da kungiyar Miyetti Allah Kautal Hore, kuma kungiyar bata amince da kowace irin hulɗa ta kusa ko ta nesa da su ba a kowane mataki. Hakanan kuma kungiyar tana mai isar da rahoto ga hukumomin tsaro na jihohin da suke wajen sanya ido akan dukkanin waɗansu aika da waɗannan kurarrun shugabanni za su aiwatar domin tabbatar da tsaro da doka. Kungiyar tana kuma bayar da haƙuri ga 'ya'yanta na jihohin Bauchi, Taraba da Adamawa bisa wannan mataki, tare da alƙawarin cewa nan gaba ba za a sake naɗa musu shugabanni masu irin waɗannan ɗabi'u ba. A ƙarshe kungiyar tana kira ga dukkan 'ya'yanta da su ci gaba da bayar da cikakken goyon baya ga shugabancin kungiyar da kuma sabbin shugabannin jihohin da za a sake naɗawa a nan gaba. Sanarwa daga ambasada Tasi'u Suleiman, babban jami'in hulɗa da jama'a na kungiyar Miyetti Allah Kautal Hore ta ƙasa. Miyetti Allah Kautal Hore, dukan makinka yau ka kere, Lami da Fulbe nan